kotu ta ba da search warrant na a shiga cikin gidan Naziru sarkin waka mai sacin a matsayin ana zargin sa na yayi studio illegal ba bisa ka'ida ba. Muka shiga wannan gida aka yi binciken gida babu studio ko ɗaya. Jami'an tsaro suka fito suka tabbatar da al'umma wani cewa mun shiga wannan gida babu studio. Suka kira hukumar sansu suka sanar da ita cewa mun yi bincike a gidan wannan bawan Allah ba mu samu studio amma ban san da wa aka yi magana ba. Na dai ji ana cewa to ko babu studio a gidan Naziru sai mun kama shi da waka. Muka ce su bayyana mana waƙoƙin nan sai aka ɗauko wasu waƙoƙi guda biyu tsofaffi, ɗaya shekarar ta 5 ɗaya kuma shekarar ta 4. Sannan dukkanin masu laifin cikinmu da wanda suke aikatawa tunda abin da muka fahimta shine da makamin hannunka kake iya yin duka. Masu ɓarnar cikinmu su sani lokaci yayi da mu ma za mu fito mu bayyana su.